ويفرغ صاحبه الذي يراطله ذهبه في كفة الميزان الأخرى، فإذا اعتدل لسان الميزان أخذ وأعطى. حدثني يحيى عن مالك، يا زنتني عن مالك يا كودغا إمام المذهبي الذي دبن عبد الله يا كودغا يزيد بن عبد الله بن قصيد الليسي أنه رأى سعيد بن المسيب، شياق سعيد بن المسيب يراطل الذهب بالذهب، ينا أونا وتتكل زيناريا دتكل وتزيناريا. يراطل الذهب بالذهب فيفرغ ذهبه، سيزبع زيناريا التاسع في كفة الميزان أما أوني نأو، ويفرغ صاحبه الذي يراطله ذهبه شيما وانشان سي زبا تاسا في كفة أما أوني في كفة الميزان أما أوني ميزان الأخرى أيان. فإذا اعتدل لسان الميزان إذن وتوقوغير شيوان ننسكيلي تدي ديتا أخذ وأعطى، سيك البتوان شن يباش تاسا. ونن ينا نونا كما يدن نكي وقرن بيانا كذن شوا شنكين أنسى مچي غبا تيد زا أكمبتو زيناريا أزبا وني أكمبتو تاسي زبا abinda ake izna da shi har yanzu tafiyar da muke ta wannan ciniki abu dai ake magana akai nauyin ta yayi daidai a ba adadin ta ba da cibiri cibiri ne aka ce wannan cibiri 11 ne wannan cibiri 10 ne amma nauyin ɗaya ne to an yadda to saboda haka har yanzu ana magana ne akan me nauyi ba a magana akan kala ba a magana akan kwaya a nauyi dai ya zama daya har ila yau ya kamata in dade tuna mana cewa hikima ce ta Allah da yasa wa yake banci kowane abu da abin da yake bance shi da shi in ba haka ba me zai sa kana da zinari kuma kace ka sai wata zinariya da zinariyarka to abin da yasa saboda kowace zinariya tana da khasiya wacce Allah yake bance ta da ita ta yi dan wani guri su irin kala kaza suke so saboda me nau'in adan da suke da ita suke yi amma ba su da ita yan guri kaza kuma su kala kaza suke so da ita suke ado amma ba su da ita to kaga anan kai da kake da wannan kuke da wannan da wannan sai ka zo ka ce kwano ɗaya na wannan kwanan 11 na wannan ka bayar a baka kai ka san me yasa kai wannan ita kuma shari'a abin da yasa tace ai wannan saboda ta kewaye da komai sani yawa kamar yadda yanzu misali da kusa kana da goro mutum yana da shinkafa kaga mai goro idan yana da ciwon shuga za a yi kunu a kai maiwa kaga idan aka ce za a yi kunu da goro da maiwa wanne ne mai shuga zai dauka maiwa saboda ita ce ba ta da shuga kaga tun daga nan kaga ya kusa kenan gero ne duk simfi ɗaya ne amma kuma ga maiwa ba ta da shuga gero yana da shuga saboda kaga idan mai ciwon shuga zai yi kunu sai ya ba da geransa a bashi maiwa kaga ni to wannan misali ne na kusa
مالك امام المذهب يتي الامر عند الامر اوجه في بيع الذهب بالذهب اتكن سيد الزيناريا الزيناريا والورق بالورق ازرفا ازرفا مراتلتان با ta hanyar ainihin ciniki ba ba ta hanyar wato amen ba ba ta hanyar canji ba ba ta hanyar saye ba a muratalatan ta hanyar au kawai laba kaza nake so ga laba kaza shikenan annahu la ba'sa bi zalika babu laifi a yayin haka an ya akhudha 11 dinaran kai in ma ta kama kwara kwara ce za a zuba wannan 11 ce bi asharati dananira da dinare dinare 11 da dinare 10 ka ba da dinare 11 ka karbi dinare 10 idan dai nauyin su dai ne babu laifi da haka amma da sharadi ya zama yadan biyadin idza kana waznu dhahabain sawa'an idan nauyin nasu daidai wa daida ne ainan bi ainin wato ainihin wato kowane gashi gashi kurukuru yawa kuma hannu da hannu wa in tafadala al-adad koda adadin ya karu wa dirahim aidan da dirhamomin ma'ana adadin dirhamomin yafi adadin me nauyin wannan azrafai magana ta fito kawai ana magana ne ta cewa kana da zinariya kana da dinare duk ba abu ɗaya bane to wannan dinare churi ne ko yanki yanki ne dinare ne yanki yanki wannan kuma a zinare ce wannan sha ɗaya ne wannan kuma labar ta sha ɗaya ne amen wannan labar ta ta goma wannan sha ɗaya ne amma aka sa nauyin ɗaya ne na'am qala maliku imamul mazhab yace marra dala zahaban bi zahabin wanda ya auna zinariya da zinariya aw warqan bi warqin ko kuma azrfa da azrfa fakana baina zahabaini fadlu mithqalin sai zaman to tsakanin wannan da wannan zinariyar da wannan zinariyar ko kuma wannan azurfar da wannan azurfar fakana baina zahabaini fadlu mithqalin sai zaman to tsakanin su akwai wajen adadi ya haura wannan 10 ce wannan 11 ce amma nauyin su ɗaya ne bakala baina zahabaini fadlu mithqalin fa aqa sahibaha sahibahu to an fitar daga waccan maganar afwan an fitar daga waccan maganar qala maliku imam al-mazhab yace marra qala zahaban bi zahabin wanda ya auna zinariya da zinariya aw warqan bi warqi ko kuma azurfa da azurfa fakana baina zahabaini sai zama tsakanin wannan zinariyar da wannan azurfar fadlu misqalan an samu laba daya kari ta me ta adadi ta nauyi fadlu misqalan laba daya ta nauyi to shi mai saye fa aqa sahibahu qimatahu sai ya baiwa mai waccan zinariyar kimar wannan dayar da ta hau min alwarqi daga azurfa aw min gairiha ko kuma watanta ya tattaro wasu kayan sawa ko kayan abinci ko wani floti ko wani abu da ya madadin wannan dayar imam yace fala ya akhuzuhu baya halitta ya karbe shi saboda ni ai ba haka aka fito ba ko ba haka tafiyar ta somo ba tunda tafiya ta somo ne gwadawa da gwadawa to in wani abu ya soko ciki to akwai wata akwai lauje cikin nadi fa inna zalika qabihu
Imam al-Mazhabi yace wannan abun ba ya da kyau ba a yadda da shi ba wazari'atun kuma a kauce wa yin hakan wannan wani mataki ne da yake hanawa ila riba zuwa ga a ci riba wannan abin da imami yake magana yana magana ne yana hanawa ne saboda kada ya zama an ci riba la'annahu yace domin lamarin da sha'anin idza jaza lahu an ya'khudha al-mithqala idan ga misali aka ce ya halitta gare shi ya karbi wannan ƙarin daya da ya karu bi qimatihi da qimarsa ma'ana kudin sa na sosai hatta ka annahu ishrahu ala hidatihi kai ka ce ya saye shi shi kadai tsinken tsiran sa jaza lahu an ya'khudha al-mithqala to ya halatta ya karbi wannan abun bi qimatihi da qimarsa miraran wato sau da yawa la'an yujiza zalika al-bay'a saboda ya halatta wannan cinikin bainahu wa baina sahibihi tsakaninsa da mai shi anan abinda imamu yake cewa da za a halatta cewa in ya ragen ka iya karbarsa da wani abu to za ta iya bayuwa a ce a saye shi da ƙarin kuɗi to wannan cuta sai ta shigo ciki ko da wajen mai sayan ne shari'a ba ta yadda ba bari a mana ɗan misalin da za mu iya ganewa kai ne ka ce kana son za ka sayi fuloti ƙafa kaza mai faɗin ƙafa kaza sai aka zo aka samu ragi aka samu ƙari magana ta fito ga naka wanda ƙafa kaza ne mai zurfin ƙafa kaza za a baka ƙafa kaza mai zurfin ƙafa kaza a waje kaza kawai shikenan sai a canjin takardu to sai ga wannan ƙarin to wannan ƙarin shi ba a san a ce a zo a hada da shi a ba da ƙimarsa abinda ake so kawai a sha a ja layi ka dauna ka yi dauna sa an kitsa magana an kitse ta to in za a yi magana kan wannan to kuma wata sabuwar magana ce domin anan al'adar dan adam akan ya mallaki wannan sai ya ninka kudinsa nawa shi ma wancan saboda yadda ya san al'adar dan adam da san guri babba sai ya rabka masa kudi saboda ni ba zai ishe shi gida ba amma shi kuma wannan in ba a sayar masa ba sai ga kamar ya kasa duk kuma burin sai ya tsaya a nan ina fata wannan misalin ya fito to shi yasa shi imami abinda yake magana wannan ba a ce a ba da ƙimarsa ba ya shiga cikin wannan cinikin na'am na'am qala malik imam al-mazhabi yace walau annahu ba'ahu zalika al-mithqala mufradan da zai sayar masa wannan ɗayan da ya rage shi kadai laysa ma'ahu ghayruhu ba wancan tare da shi lam ya'khudhu bi ushri thamani alladhi akhadhahu bihi ba zai karbe shi da ushirin kudinsa na yana tare da wa'ancan ba magana ta fito misali kai ne za ka sayi dan abin da yasa kullum mutane kai musu magana da abin da za su iya fahimta kai ne kamar misalin da na faɗa ɗazun ploti 50/70 haka ake ko to shikenan sai wannan sai ya zamanto 2/3 ne ƙarin na 50/70 ɗin nan don Allah kai da kake son fuloti ka samu wannan ɗan tsugul nawa za ka saye shi ai ka gaba za ka saye shi da daraja ba magana ta fito to amma idan yana tare da wannan naka kana ganin ga fulotin ka 70/50 to kuma ga me ga wannan ɗan ƙigit
wanda bai fi kafa 15 ba ko 20 kaga kawai hadawa za kai da shi to duk masifa sai ka hada da shi amma inda shi kadai ne kafa 20 nawa zaka sayi ta magana ta fito yawa to shine imami ya sake maimaita wannan maganar domin ta da fitowa fili to ni kuma na ba mu wannan misalin saboda yanzu za mu magana za ta fi fitowa a wajenmu na'am kada ce walau annahu ba'ahu zalikal mithqala mufradan laysa ma'ahu ghayruhu lam ya'khudhhu bi'ushri thamani alladhi akhadhahu bihi la'an yujawwiza lahu al-bay'a yace saboda mi wancan ya zuba wancan kudin ne tsugugu akan wannan kis din wannan guda dayan da ya rage saboda mi ya hada lissafi kawai shikenan ya tarkata ya tafi da su gaba daya فذلك الذريعه الى احلال الحرام تو wannan zai bayi zuwa ga halitta haram in akai wannan amma in aka gama da wannan to shikenan in wata magana za a kitsa sai a kitsa ta wal amru manhiyu anhu kuma lamari ne wanda aka hana ayi shi a halitta haram abu ne wanda aka hana qala malik fi ar-rajul yuratil ar-rajul ويطيه الذهب العتق الجيادة ويجعل معها تبرا ذهبا غير جيدة ويأخذ من صاحبه ذهبا كوفية مقطعة وتلك الكوفية مكروهة عند الناس فيتبايعان ذلك مثلا بمثل ان ذلك لا يصلح مين كي تشاني قال مالك امام المذهب يتي في الرجل اسكن متمن دي يكي يراقل الرجل ده زي او نتشيتشينيا ده وني متوم ويعطيه الذهب يباش واتو زينار يسا العتوق واتو زاببا العتوق زاببا aljiyada shine dai wato nagartacciya waya ja'alu ma'aha tibran zahaban sai ya hada masa da garin zinariya ghayra jayyidatin wacce take ba original ba waya akhudhu min sahibihi zahaban ya karba daga abokin cinikin sa shi ma zahaban wata zinariya kufiyatun wato wulakantacciya muqatta'atan gutsiralliya watilkal kufiyatu waccan wacce muke magana lalatacce zinari yaccan da shi ma wannan nabin zai hada da ita makruhatun indan nasi mutane ba sa rajinta mutane ba sa maganar mu'amala ba a sha'awarta fayata baya an zalika su zo su wannan hadin gamjigan sai hadin bauta ko malal gazin zo si wannan hadin na bauta masalan bislin tamka da tamka inna zalika yace to wannan la yasluhu baya inganta me yasa so ake al khabithuna lil khabithati wa tayyibuna li tayyibati awara abu mai kyau ace to gashi ayi cinikin sa mara kyau ma shi ma aware shi ayi cinikin sa a ba kai kana da mai kyau ba ka hada da mara kyau shi ma ya tarkato mara kyau shikenan a zo ai kakara ba wai dace kakara ba ta da kyau bane kawai dai hausance ne aro na'am kai ne na dan kau da gani laisu qala maliku imam al-madhhab yace wa tafsiru ma kuriha tafsir bayanin abinda aka karhanta min zalika daga wannan anna sahiba zahabi aljiyadi ma'abucin zinariya mai kyau akhadha fadla uyuni zahabihi ya karbi wato darajar zinariyarsa fitibri a cikin wancan garin da ya bayar alladhi taraha ma'a zahabihi wanda ya bayar tare da zinariyarsa walau la fadlu zahabihi afalura da kyau nan inji imamuna maliki
ba fadan darajar zinariyar cantasa original ba, mai kyau ba, ba dan ita ba. Ala zahabi sahibihi akan tafi zinariyar abokin cinikinsa wacce ya kawo ta kufa mara kyau. Lam yuratilhu sahibuhu bi tibrihi zalika, da shi wancan da ya kawo wancan garin na kufa da ya kawo, da ba zai zo yayi awo da zinariyar wannan mutum ba, da ba su yi wannan cinikin ba. Saboda haka akwai wato wani kwantan bauna da ake yi wa shi mai wannan zinariyar. Shi yasa shari'a ce to ya lura da kyau, wannan fa zinariyar tasa original ita ce ta sa ake son ai wannan. Mene ne wani karin magana da Hausa ke cewa kowa ya ce ayi hurhure? Akwai ta wata magana mai kama da wannan, yauwa, idan mutum ya ce ayi masanya, to ko nasa ne bai bai da kyau, to na dai manta Hausar. Na'am. Famtana lam yuratilhu sahib bi tibrihi zalika ila zahabihi al-kufiya, famtana, to sai abin ya zama an hana shi. Wa innama masalu zalika, yace misalin wannan ka masalin rajulin, ko misalin mutum ne, arada an yabta'a salasata as-su'i, in yana son ya sayi kwanan 13 min tamrin na dabino ajwatin, dabinan ajawa. Shi wannan dabinan ajawa ban sani ba ko akwai wani dabino wanda ake cewa haka, amma dai wanda ya fi shuhura shi ne dabinan da manzon Allah ya shuka a Madina, wanda aka fanshi Salmanul Farisi da shi, wanda manzon Allah mutumin ya ce yana son sai idan dabino guda 100 ya yi ƴaƴa, kuma ya faɗi wani misƙali 20 na zinariya, ya ce to in an bashi to sai dai Salmanul Farisi zai zama ɗa. To shi ne manzon Allah ya ce to ku taimaka wa ɗan uwanku, aka ji aka taimaka wa Salmanul Farisi da irin na dabinan. Manzon Allah ya ce to aje a sassara a yi wajen sawa, kowane manzon Allah sai ya kama da hannunsa mai albarka sai ya sa ya rufe ya yi duk haka. To kai sai dai Umar sai ka ce to ai wannan bai kamata ba a bar annabi da aiki, sai ya dasa ɗaya. Da shekara ta yi aka zo jewaya, kowane ya soma ƴaƴa sai ƙwaya ɗaya. Annabi ya ce ya aka yi haka kai wannan dabino, me ya faru ne? Sai sai dai Umar ya ce to annabi gaskiya bara in gaya maka, wallahi ni ne na ga bai kamata mu barka da aiki ba, sai na dasa wannan ɗayan. Ya ce to ai ban saka ba Umaru, ya ce to annabi a yafe man. Annabi ya sake cirewa ya sake dasa shi da kansa, to shi ma ya fito da ƴaƴansa cikin sauri da kuma albarka. To kuma an kawo manzon Allah wani yankin zinariya, sai ce ina mutumin nan mai son wanda za a yanta? Sai ce gani annabi, sai ce ka je auna. Ya ce annabi ai ma'auni kaza suka ce, na ga wannan kamar ya yi kaɗan. Ya ce ka je ka ba su na gaya maka. To sai da ya dawo da ragowa. To wannan dabinan shi ne asalin ajawa. Manzon Allah ya faɗi abubuwa da yawa game da shi. Ya ce idan mutum ya ci ƙwaya 7 da safe, yana cin ƙwaya 7 da safe, to yana kare mutum gabarin dukkan wani musiba, ko guba, ko wani abu, ko wani dai makari, duk ba zai samu mutum ba in dai zai ci ƙwaya 7 a ranar. To kuma wannan saboda fadlarsa ne. Kuma su garin dabinan ne, ga garin dabino, kuma a ce dai ka ci 7 da safe, ai ba wani kayan gabas ba ne, tunda ko yaro ka aika ya siyo zai siyo. To ka gani, to wannan mu dai sai dai mu ji a ce saboda darajarsa. To yanzu a nan waye zai iya samu kullum ya ci haka? Sai dai tsayayyun matafiya irin zalijjana, to wanda za a siyo, wanda za a yi wata 3 ko 6 da ya kare a koma a siyo wani. To amma wanda in ka je kuma tafi zuwan bankwana kake sayar da Allah ya yi, to ai kaga
zai dai ka ce kawai ba za ka ci tabarruka da shi ne na'am amina to wannan shi ne ajawa to wani misali ne shi imami yake son zai ba mu na yadda wannan tsarin yake ba daidai ba haka wancan ma ba daidai ba ne yace masal zalika misalin wannan ka masal rajulin ko mutun ne arada an yabta a salasata asbu'in yana son ya sai kwanan 13 min tamrin daga dabino a watan ajwa bisa aini da kwano biyu wa muddin da mudu min tamri kabisin daga tamrin kabisu to kaga ai anan duk dabino ne amma wannan ka yadda ka bada kwano uku chip chip wannan kuma ka bada kwano biyu da mudin nabi daya ai ka san da walakin goro amiya yawa to aha ba ta bisani wa muddin min tamrin kabisin fa qila lahu sai aka ga imami wannan haza sai yace fa haza la yusul yace wannan ba inganta fa qila lahu sai aka ce da shi wanda zai yi wannan haza la yusluhu yace wannan ai bai daidai da wancan ba faja alasa ainimin kabisin sai ya sa kwano biyu na kabisu wa sa'an da kuma kwanan 11 min hashafin da wani dabino wanda yake ba mai kyau ba ina fata ana lura da dabarar can ya ba da kwano biyu da mudun nabi daya an ce ai ko kowayo ya san naki sai ce to shikenan zan ba da zan kara kwano daya na hashfu na wata kalar dabino ce to ai kaga in ba dan ya ga dabiba ba me zai sa ya nace ai da sai bacci nikin baka ba zalika la yusluhu lanahu lam hadha la yuslu faj'ala sa'ain min kabisin wa sa'an min hashfin yuridu mi an yujiza bi zalika bai'ahu wai duk wannan dabara ce yake ta ya halitta bai a huce nikin nasa fa zalika la yuslu yace wannan baya inganta la'annahu lam yakun sahibul ajawati domin mai wancan dabinan ajwa bai zama ba li yu'tiyahu sa'an min al ajwati bisa'in ya bashi kwano daya na ajwa da kwano daya min hashfin na hashfu ba zai yadda ba saboda hashfu din nan wani kamar irin wani dabino ne wanda zaka iya cewa menu malam gadir menu to tamuke yanda sai manoma wato manoma su ne suke da irin waɗannan gadar wata gada ce zaka ga cewa ta motsi gada ce amma kuma ta motsi ko wahala ce ta samu daga can ko mene Allahu alamu amma sai ganta bawon ma na ta ya zama daban to haka hashfu yake ba dabino bane wanda yake marsa ko mene ne goriya to ba haka yake ba amma ina san menu ana samun sa ne a goro ko menu marsa menu kishi marsa ne ko yawa to ita kuma waccan gada mai lafiya kishiyarta tamuke ko dai kina san tamuke ai sai an bambare ko sai an bari ake samun tamuke ya kan nuna yawa to yayi kyau to yayi kyau na'am to la'annahu domin shi mai wanda ake cinikin da shi lam yakun sahibul ajwati mai wancan dabinan ajwa bai zaman to ba li yuqiyahu sa'an ya bashi kwano ɗaya min al ajwati na ajwa bisa'in min hashbatin hashfin daga kwanan wannan tamuke dan wannan marakken walakin na husai dai shi inna ma atahu zalika kadai ya yadda ya bada wannan ne li fadl kabis saboda darajar kabisu aw an yaqul rajul ko ko mutun yace li rajul ga mutun yani salasu asu'in kwano bi ini salasu asu'in ka sayan man da kwano uku min al bayda'i daga bayda wato wata alkama ce bisa aini da sa'i da kwano biyu wani sun da rabin min hinɗatin daga hinɗa nau'i ne na alkama
shami ya tambashamiya fa yaqulu hadha sai wanda yace la yasluhu baya inganta la'anna mislan la yasluhu baya inganta illa mislan bi mislin sai tamka da tamka fa yaj'alu sah sa'aini sai ce to tunda ba a yadda ba sa'i biyu min hinatan na alkama shamiyatin bashamiya wasa'an zan kara da sa'i min sha'irin daga sha'ir yuridu an yujiza bizalikal bai'a yana sanya halitta wannan cinikin nasa fima bainahuma a cikin tsakanin su fa hadha la yaslu yace wannan ai ba inganta la'annahu domin yadda lamarin tishanin yake lam yakul yutihu ba shi mai abokin cinikin bai zama ba zai yadda ya bashi bisa'in sa'i ɗaya min sha'irin na sha'ir ya bada sa'i ɗaya min hinatin na alkama bai za a fara wannan furfuran bai zama daidai ba law kana zalika sa'u mufradan da kowane za a ware shi a ware wannan to ba za a bada wannan da wannan ba saboda dagartarsu ba ɗaya ba ne wa inna ma a atahu sai dai shi wannan ya yadda ne ya bada iyahu wannan kwanan nasa li fadli shamiyat saboda darajar ita wannan alkamar ta sham alal bayda amsa yadda tabi alkama fara fa hadha la yaslu yace wannan baya inganta wa huwa mislu ma wasafnahu imami yace to shine fa misalan abinda muka fada min tibri na daga garin zinariya wanda aka yi dazin ina fata misalin ya fito yawa qala maliku imamul mazhabi yace fa kulli shay'in kowani abu min az-zahabi wal warqi na daga zinariya ko azurfa wata ami da abinci kullihi dukkansa allazi la yanbaghi an yubaa wanda bai kamata a sayar da shi ba illa mislan bi mislin sai tamka da tamka fala yanbaghi yace bai kamata ba an yuj'ala ma'as sinfil jayyidi asa tare da kala wacce take mai marsa ma'ana wacce take mai kyau minal margubi wacce ana santa ita kowa duk wanda ya je sai ita yake nema a hada ta a fihi shay'un a hada da wani abin da yake radi'un mara kyau ne almashudu wanda idan mutun yaga an kara masa da shi a cikin ciniki kaman mai zubar da abun li yujazal bai'u saboda a halitta cinikin to duk abin da za a yi irin wannan baya halitta ma'ana dai abin da ake magana baya halitta a kara abu mara kyau a hada shi da abu mai kyau a sayar a'a a fito da abu mara kyau a sayar da shi a matsayin mara kyau abu mai kyau a fito da shi a sayar da shi a matsayin mai kyau wannan ya taso ne daga wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zagaya wajen masu abinci yana ganin yaya ake saidawa mai unguwa can kuka zauna kai ku abudawa mai unguwa nan abudawa mai unguwa shi kai yan samari ku matso nan natija a matsuwa mai unguwa yawan a babta za ka yi malam matsuwa a ce aka yi a matsawa mai unguwa a babta za ka yi yawa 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 a to sai kun buɗa fayyada mai unguwa zai zauna sosai ba za a matsa mai unguwa ba ku matso nan ba za a matsa mai unguwa ba ku matso nan ku matso nan yawa yawa to kun gani to ya yi kyau to wacce magana muke ne mana bukatar yawa annabi ya shiga kasuwa yana duba yanayin kayan abinci yana zuwa sai ga wani sanho bai yadda da shi ba annabi yana zuwa sai sa hannunsa cikin sanhon a'a ina ya Allah babu ya Allah kawai sai annabi ya ji danshi a ƙasa sai ebo na ƙasa sai ce da mai sai da abinci me haka malam shi annabi wallahi jiya ne aka yi ruwa ya zuba to kuma shi ne aka ɗauko aka zo da ita haka to in haka ne maganar ka gaskiya ce dan me baka fitar da busasshiyar ba daban wacce ta jike daban to man gashe na fa laysa minna duk wanda yake mu'amala da mutane yayi algusu yayi birin-birin yayi magudi to mu ba mu muka koya masa ba duk wannan laysa minna din haka zaka fassara ta
man gashafa laysa minna waye laysa minna waye laysa minna suna nan da yawa to yadda zaka fassara shi ba mu muka koya masa ba a'a kada ka fassara shi laysa minna baya daga cikin mu a'a dan kana ciniki kai magudi sai ka zama kafiri ka gani kuma dan kai ciniki kai magudi sai annabi ya ce ba ruwana da kai annabi ba zai haka ba sai dai laysa minna shi kullun abinda annabi yake so musulmi ya rinka alfahari da shi abinda yake so musulmi ya rinka alfahari da shi shine wannan training din annabi ne wannan yana wakiltar annabi ne to abinda annabi yake alfahari da shi kenan yawa saboda yanzu misali ba yahude na asali in yayi abu ai sai a ce annabi Musa ne ya koya masa ba nasare na asali in yi amsu ya ce ai ka san ba nasare ne haka annabi Isa ya koya musu da ma mu musulmi haka kawai zamu shaitan zai shige mu da kuma zuciyar mu sai mu aro wata lalata sai mu shigar da ita cikin addini to irin haka ne annabi yake cewa laysa minna ba mu muka koya masa ba da shi da shaitanin sai su suka yi wannan eh to wannan shine to amin amin to sai wani aha yo fa yaqulu hadha la yaslu illa mislan bi mislin bu fa yaj'alu sa'ain min hidatin shamitin wa sa'an min sha'in yuridu an yujiza bi zalika albay'u fi ma bainahum fa hadha la yasluhu ba shi bane wal yastahilla yastahilla ko yastahalla sai dai li yastahilla ban ga wurin ba amma ai wancan malamin ne li yastahalla din nan ne shine na to ina zuwa dai an ya kula rajul lil rajul yani bi'ni thalasa asana to da nisa ai ba nisa daga inda ne yujuzu bi zalika al bay' fi ma bainahuma fa hadha la yasluhu li'annahu lam yakul li yu'tiyahu bi sa'in min sha'irin sa'an min hitatin bayda'a bayane kenan gaba ne yawa to na ku yadda da kai minhin ata walau kana zalika sa'u mufradan wa inna ma a'tahu iyyahu li fadli shamiyati ala al bayda'i fa hadha la yaslu wa huwa mislu ma wasafna min at tibri qala malikum da ayyinan ai to haka ne a qala malikum fa kullu shay'in min al dhahabi wal wariqi wat ta'ami kullihi alladhi la yanbaghi an yuba'a إلا مثلا بمثل فلا ينبغي أن يجعل مع الصنف الجيد من المرغوب فيه الشيء الرديء المسخوط ليجاز البيع يو ليجاز البيع شيني ما لما جيرك ما قلنا بو تو ليجاز البيع تو شيكينا يا إيكيو قريكوا بذاتي ليجيز البيع با yawa saboda ni hankali na yana rike da cewa mai dabarar ne yake ta dabarar yadda cinikin zai shiga to a hada abun mara kyau da mai kyau liyujazal bai'u saboda a halitta ciniki baya halitta wal yustahalla bizalika maluhu anhu yawa ba li yastahilla ba kamar yadda dazu nake fada wal yustahalla bizalika maluhu anhu min al amri saboda a halitta abinda aka hana daga gare shi alladhi la yaslu lamarin da la yaslu baya inganta idza ju'ila zalika idan aka sanya wannan mara kyau din aka kara shi tare da mai kyau ma'asinfil margubi tare da kalar da ake bukata a hada mara kyau da mai kyau wa inna ma yuridu sahibu zalika shi wanda yake da abu mara kyau wanda yake ta kare kare saboda mi saboda a sayar masa wancan mai kyan an yudrika bizalika fadla jawdati ma bi'a yana sanye riski darajar abinda za a sayar masa ne shi yasa an aka ce a sai ce to ga kari in aka ce a sai ce to ga kari mene ne yake cewa ma fayu tishai'a
allazi law a'tahu sai bada abin da yake da ya bayar da shi wa da shi kadai lam yaqbalhu sahibuhu wato mai shi ba zai karbe shi ba walam yahmun bidhalika ba ma zai kusa da karbar sa ba wa inna ma yaqbaluhu min ajli allazi ya'khudhu ma'ahu kadai ne zai karbe shi saboda abin da yake hari li fadl sil'at sahibi saboda darajar sil'ar abokin sa ala sil'atihi abisa sil'arsa falayin bagi bai kamata ba li shay'in ga wani abu min az-zahabi daga zinariya wal warqi da azrha da azrfa wa ta'ama da abinci an yadkhulahu shay'un wani abu ya shige shi min hadha sif min hadhihi sifati daga wannan sifar fa in arada sahibu ta'ami idan mai abincin yana nufin ar-radi'i mara kyau an yabi'ahu ya sayar da shi bi gairihi da waninsa falyabi'uhu ya sayar da shi ala hidatihi shi shi kadai kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace menene haka inda da gaske ne ai sai ka sayar da wannan jikakken a matsayin jikakke wannan ko busasshe sai ka sayar da shi a matsayin mai busasshe wala yaj'alu ma zalika shay'an a kada a raba wani da wannan idan shi shi kadai ne wala ba'sa bihi babu laifi a sayar da shi idza kana kazalika idan haka yake to yanzu akwai irin wannan abin da yake faruwa ban san ma sai da hatsi ko suna yi ba amma ma sai da shinkafa suna yin wannan magudin in aka siyo buhu to sai a yayyafa masa ruwa in aka yayyafa masa ruwa to sai ya rinka kumburi yana kumburi to in aka tara kamar kwano 10 to kila a samu kwano 2 ko 3 to da dai irin wannan alamar wannan in ka dauka shinkafar ka tauna sai ka ji ta da alamar danshi amma wacce zaka tauna kwayar ka ji kyaukyau kamar dutse to wannan ba a yi mata wannan magudin ba siga to ya za a yi mashi sai kumbura ka ji suka nima ana yayyafa masa ruwa to daga ciki gishiri ma ana yi a yayyafa masa ruwa sai kumbura to duk wannan man gashi na falesa minna annabi ba shi ya koyar da wannan ba sunolo ma nono ma ana ƙara masa ruwa a kito dan adam kwallon kukan na sai a sa ake shi yasa waccan ayar malam alƙarin wa man ya'mal su'an aw yuzlim nafsahu summa yastaghfirillah yajidillah ghafurur rahima to kaga in ba dan adam ba zai wannan ka kwari kanka kana sai da sukari ka ƙara ruwa yayi kumburi abinda zaka samu din nan bai wuce rabin kwano ba to duk wannan kaga ire-iren su duk su ne su'un din kenan ko kuma shine yazlim nafsahu wannan duk magana ɗaya ne wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu to duk wannan yana ciki to amma kuma nan da yake tunda an wannan magana ta shigo to akwai abu ɗaya fa wannan wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu wannan abin da yake ba dan adam ba dan adam a cikin sa shine istighfari yake yi masa yawa amma abinda haƙƙin wani ya shigo ciki to istighfari baya yi masa yawa in dai akwai haƙƙin wani to istighfari baya yi masa amma idan kai da Allah ne kawai to duk abinda ko menene istighfari zai wanke in haƙƙin wani ya shiga ɗayan abu biyu ne imma dai mutum ya ba da wannan haƙƙin ko kuma ya zo ta wani aiki na ibada ya roƙi Allah ya ba mai wannan haƙƙin ladar to la'allallaha in aka je lahira to a ware tunda dai abinda ba a so a lahira in aka je ƙaraurawa a kaɗa wa mutum ƙaraurawa shi ne ba kyau a mai albarkashi wuce jani
to in aka kada wa mutum karaurawa a lahira to abu ya baci tunda ita lahira babu abin da yake da arha irin ibada magana ta fito a lahira babu abin da yake da arha irin ibada a nan duniya ko babu abin da yake da tsada irin ibada to ai anan to anan sai ya kike gani ne kamar abu ya juya yayi juri a juye yake a juye yake ai a juye yake aljihadi tunda kaga anan duniya in kaga dama zaka iya yin sallah raka'a 100 nafila to kuma duk wacce za ka yi farashinta daga ribar goma ne farashinta daga riba an baka ƙarin ribar goma zuwa 70 zuwa 700 zuwa 700 zuwa adadin da bai da iyaka ba ko ka ga ibada a nan tana da tsada abinda za ka yi duk abinda za ka yi a nan babu aikin banza a nan ai ba bature ne ya hana aikin banza ba Allah ne ya hana aikin banza menene aikin banza a wajen Allah aikin da Allah ba na Allah ba amma kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati me lillahi rabbil alamin la sharika la in dai za ai aiki a nufi Allah da shi ko menene to sunansa aikin lada sunansa aikin Allah ko menene yawa muddin wannan abin yana da alaka da rayuwar mutum a duniya to sunansa aikin lada kuma Allah zai ba da ladarsa bai ko kaga in haka ne sai ka ce Allah ya hana aikin banza menene aikin banza aikin da ba a nufi Allah ba shi ne aikin banza tunda shi ne wanda Allah ba zai ba da lada ba idan mutum ya hada Allah da wani abu to sai Ubangiji ya ce to ai wancan abin shi ne mabukaci mu ai mun wadata mu ban masa to ai kaga an yi aikin banza to Allah ne ya hana aikin banza ba bature ba to in aka je lahira abinda ke da arha ibada Shehu Ibrahim yana bayani akan wani sahabi wanda ana yaki sai ya tsaci ya ɓoye a baya to su sahabbai duk abin da za su yi ne saboda a ba sauran jama'a misali a kada ka taɓa zaton cewa sahabbai wani abu mara kyau zai same su ya fata mu lura da wannan su sunansu karan gwajin dafi malamin gadi hausa ta fito ya yi to sahabbai da su Allah yake gwada abu mai kyau kuma da su Allah yake gwada abu mara kyau to wa yake zato da ya ɓoye mutumin nan ya rasu sahabbai suna ta sha'awar saboda kusancinsa da annabi suna ya wani a yanzu ana aljanna kamar annabi ya ce wanan ya ce ya yana wuta annabi lafiya ya kamar wani zai zama wuta ya ce yana wuta ku je ku duba kayansa aka duba sai ga abaya ya ɓoye ta me ta ganima wa man yadalul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama to Shehu Ibrahim da yake wannan bayani sai ya ce a lahira sallah 70 ita ce anini to me yake wannan arha eh arha da ai shi yasa zaka ga annabi da yake ga sahabbai yace ta hal ta alamuna man al muflisu kun san waye ake kada wa karaurawa sahabbai suka ce a mun sani ai mutumin da yace bashi
shikenan aka je shari'a bai da abun biya aka kada masa karawarwa alkali ya karba abun da yake da shi a rabawa jama'a ragowa a ce kowa ya kama gaban sa yace to ba can nayi ba aka ce annabi akwai wata fasara ba wannan bai ce akwai ta to waye muflisi lahira manzo Allah yace muflisi wanda za a kada bu karawarwa na sosai a lahira mutum ne zai zo a lahira ga aiki mai kyau rinkip sallah azumi zakka waye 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 komai chip ya hadu amma ya zagi wancan ya daki wancan yayi da wancan ya ci mutuncin wancan ya ci kudin wancan yayi wa wancan kaza yayi wa wancan kaza to ita lahira tana da wani take ba wata ranar da take da wannan taken in ba lahira ba taken ko shine la zulmal yau yau rana ce ba zalunci ya za a yi ba zalunci idan kana da haƙƙin mutum a tare da kai shi haƙƙin ne zai fada yace wane wane fa abun ka ba yana wajen wane wane ci kwarai kuwa to akwai wata shaida da kai ga wannan to shi yasa lahira ake cewa ta yawmut tublas sarair yawmut tublas sarair amma nan duniya ita rana ce da ake rufe sarair shikenan garu sai ya rufe abu labule sai ya rufe abu shikenan gashi nan dai gashi nan dai gashi nan dai magana ma sai ta rufe abu ta ma lahira yawmut tublas sarair يوم إذن تؤردون لا تخفى منكم خافية طيب سيواني سابوا النقطة العينة وما يشبهها عينة دا أبن دي كما دي إتا عينة شيني كسير ومتن أبو كما ونن أبو sai ka siye shi da kuɗin da yake ƙasa da wannan kamar yadda ake wa marasa hali a sayar maka da kaya kaza a ce to ai sai ka siye mana shi tunda kana da buƙatar kuɗi sai a laito sai a siya nawa za a siya kai an siye ma fan goma to yi kenan in baka fan biyar ba alaji a ƙara ta to ka je da kayanka to yi kenan sai a bayar da mutum zai yi to rana ita yau na so ma wani bayani yana da kyau wannan bayani a faɗaɗa shi saboda a fahimta wato abin da ya shafi kuɗi alhaji yana rana ita ne bayani ko to ina son kowannenmu ya koma a alƙur'ani yayi bincike iya bincikensa ya koma a cikin mu'amala da mutane suke da sunan addini duk inda kuɗi ya gitta to Allah da kansa yake bayani bai amince da kowa yayi bayani ba akan abin da ya shafi kuɗi in ba Annabi Muhammadu ba saboda shi kadai ne ya san harshen Allah shi kadai ne ya san muradin Allah shi kadai ne in Allah ya ce ayi kaza zai ce to ga daidai din sa amma duk abubuwa za ka ga cewa an ban masa ko an ban wa wasun sa shikenan ala sabili misali zakka an bari wani ya sa baki a ciki kaga na farko kenan gado an bari wani ya sa hannu baki a ciki saboda magana ce ta kuɗi sadaki an bari wani ya sa baki a ciki diya an bari wani ya sa baki a ciki ciniki kaga ga yadda ake kwacancana shi abinda ma kai sai dai kawai kai karatun ka ji amma ba layin cinikin wajenku ba ne to ana yi saboda me saboda ɗan adam wato ya san mu'amala ta kuɗi ba ƙaramar mu'amala ba ce
to wannan dan kari ne kuma in wani karin ya zo sai a kara حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من ابتاع طعاما فلا يبيعه حتى يستوفيه حدثني يحيى عن تدني عن مالك يا كبر الإمام المذهبي annafi ya karbo daga nafi an abdullahi bin umar ya karbo daga abdullahi dan umar anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi kala ya ce manifta a ta'ama wanda ya sai abinci fala yabi'uhu hatta yastawfiyahu kada ya sayar da shi sai ya karba idan ka sai abinci kada ka sayar da shi sai ka karba abincin to anan su wasu malamai sun yi itilaki cewa duk abinda ka saya baka karba ba ba za ka iya sayar da shi ba imami yace a'a tunda an kebance to abinda kawai za ka saya ba za ka sayar da shi ba shine abinci amma an yadda ka sai kaya da sifa muayyana to ka iya sayar wani su ala sabilin misali ka yi oda ta haja daga China hajan nan ga yadda ka saye ta to zaka iya yi mata kudi tunda zaka iya ware komai ga yadda za ta zo ga yadda kudin ta zai zama to ya halatta ka iya me so ma sayar da ita saboda me babu ma'ana asar babu kasada a cikin yin haka wa haddathani an malik an abdullah ibn dinar عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من ابتاع طعاما فلا يبيعه حتى يقبضه حدثني عن مالك هذا تدري عن مالك يا كربو رجع إمام المذهبي أن عبد الله بن دينار يا كربو رجع عبد الله بن دينار أن عبد الله بن عمر يا كربو رجع عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي مزالة إلى دم يستبطع قريشي قال يا أخي من ابتاع طعاما ونديس أبنشي فلا يبيعه كد يسيد دشي حتى يقبضه هل سياك ديشي wannan duka abin da ake gudu a ciki shine kada wato a sai gaibu ko kuma a sayar da gaibu ko kuma a bude wata kofa wacce ainihin wato cuta za ta shiga a ciki saboda me saboda shi abinci yana daga cikin abubuwan da suke iya jirkita yana cikin abubuwan da za su iya lalacewa to amma misalin yanzu kamar yadda na faɗa na kaya ai ba za su zamanto sun lalace ba tunda za a sai kaya ne da siffarsu da adadinsu kuma da lokacin da za a yi lokacin ma da za su lalace duk wannan yana tare da kayayyaki amma bai tare da abinci wa haddathani an malik an nafi an abdullah ibn umara annahu qala kunna fi zaman rasulillah sallallahu alayhi wa sallama nabta'u at'ama fayab'athu alayna من يأمرنا بانتقاله من المكان الذي ابتعناه فيه إلى مكان سواه قبل أن نبيعه وحدثني عن مالك يا زنتدين عن مالك يا كبر إمام المذهبي أنا فين يا كبر نافي أنا عبد الله بن عمر يا كبر عبد الله بن عمر أنه قال يا شيخ كنا في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم من كذا شيء أزام من مزال الله إلى دام يستبطع قريشي نبتاء الطعام منا سيان أبنشي
bayab asa alaina sai manzo Allah ya aiko mana man ya amurna wanda zai umarci bi intiqalihi da dauke abincin daga inda muka saya min al makan alladhi ibta'nahu da gurin da muka saya ila makanin suwa zuwa wani guri qabla annabi ahu kafin mu sayar da shi saboda kada ka sayar da shi kafin a karbe shi وحدثني عن مالك عن نافع أن حكيم بن حزام ابتاع طعاما أمر به عمر بن الخطاب للناس فباء حكيم الطعام قبل أن يستوفيه فبلغ ذلك عمر بن الخطاب فرده عليه وقال لا تبع طعاما ابتعته حتى تستوفيه وحدثني عن مالك هذا انتدني عن مالك يا كبير إمام المذهبي annafin ya karbo daga nafiu anna hakim ibn hizam cewa hakim dan hizam ibta'a ta'aman wato ya sai abinci amara bihi umar ibn al-khattab ya sa umar dan khattab ibta'a ta'aman ya sai abinci shi hakim dan hizam ya sai abinci amara bihi umar ibn al-khattab wanda sai dai Umar ya bada umarnin a ba mutane shi yawa shine amara bihi Umaru wanda sai dai Umar ya bada umarnin a ba mutane shi yawa kamar misalin shugaba ya ce a yi wa ko a yi wa mutane kaza kaza yawa aha fa ba hakimun at'ama sai shi hakimu ya sayar da abincin nasa qabla an yastawfihu kafin ya karba fa balaga zalika umar ibn al-khattab sai wannan labarin sai ya isa wa sayyidi umaru faraddahu sai yace a wannan cinikin a dawo da shi yace wannan cinikin na taye da shi wa qala yace da shi la tabi' ta'aman daga yau sai yau kada ka sake sai da abinci ibta'atahu wanda ma ka saya ba wanda aka baka ba hatta tastawfihu har sai ka karbe shi magana ta fito yawa na'am to wani nau'in ciniki da masu sayan hatsi suke yi na'am amma ya kai ga shauran abubuwa kamar da su zo gurin na'am wani lokacin akan je a yi cinikin na'am a suke gurin kan kasuwa eh idan mutum aka yi ciniki na gama ya biya eh to sai ce to ba zai ɗauka ba sai nan da kamar wata ne su biyu na'am sai a faɗa kuɗin ajiya na'am da zai biya na'am sai ya biya na'am amma nan da can ba a canjawa na'am kayan wani ba na'am shi kuma idan ya buƙaci siyarwa shi ba ɗin a nan ɗin za a je a sai da shi na'am shi kuma mai siyan sannan ya ɗauka ya tafi da shi inda yake so ya tafi da shi eh to ya yi ka ba da wannan ko kuma kowane ya zama to shi akwai maganar da za ta zo nan gaba amma ta sha bamban da ta kamala bukatar shi wannan sun sullube wa shari'a babu illa a cikin wannan abinda yasa babu illa a cikin wannan kai ne kake son hatsi kan hamsin mai hatsin ka zo da shi a suto ya ce to gashi ka huda ka sa basilla ka huda ka ga irinsa ka huda ka ko'ina ka amince da lafiyarsa ka ce to a yi ciniki aka yi ciniki ka saya ka biya sai ka ce to ina son gurin nan hayarsa in bar abin nan hawan lokaci kaga wancan magana an kikkitse ta an gama hatsi ya dawo naka ka karɓi abinka to kuma yanzu cinikin da zai shiga na hayar guri ne da kuma masu gadi na gurin kai za ka biya masu gadi kai za ka biya hayar guri saboda haka abu dai ya zama naka
to wannan kaga an sullube wa shari'a. Dama ita shari'a abinda take magana ka karba ya zama lahu, ya tabbata lahu a gare ka, yadda maroka suke cewa ya tabbata lahu a gare ka. To kaga in ya tabbata a gare ka, to yadda kaga dama. Yanzu misali la samahallah, da gurin da za a ce ya kama da wuta, wancan za ka kama ka ce biya ni kuɗi na? To kaga ni to an sulubewa shari'a. An sulubewa shari'a, wannan ba komai. Na'am. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن صكوكا خرجت للناس في زمان مروان بن الحكم من طعام الجار، فتبايع الناس تلك الصكوك بينهم قبل أن يستوفوها، فدخل زيد بن ثابت ورجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم على مروان بن الحكم فقال: أتحل بيع الربا يا مروان؟ فقال: أعوذ بالله، وما ذلك؟ فقال: هذه الصكوك تبايعها الناس ثم باعوها قبل أن يستوفوها، فبعث مروان بن الحكم الحرس يتبعونها ينزعونها من أيدي الناس ويردونها إلى أهلها. وحدثني عن مالك يا زنتني عن مالك يا كبر الإمام المذهبي أنه بلغه لاباري يا إسو مسا أن سكوكا شوى واتو بنسن شين كتشي allocation وانا أبني واندا أكي بار واسير كمان أبقاد تو با allocation بني شي أبني كي سكو authority نقومنا تشيني سكو yawwa sakko takadda ta gida sakko ce ma'ana takaddar mallaka ta gwamnati ana cewa da ita sakko receipt ana cewa da shi sakko ma'ana takadda dai ta authority to shine sakko yanzu misali idan kawo misali yanzu gwamnati a ce yan unguwa kaza duk wanda yake unguwar mai unguwa ya raba musu takarda kowa ya je karɓi buhun shinkafa ɗaya ɗaya ga kaga wannan sakku ne takarda ce authority ce ta gwamnati cewa a je a karɓi kaza to irin wannan ne sai dai aka raba zamanin Marwanu ya raba ya ce a raba wa mutane takardun zuwa su karbi abinci domin daula ta musulunci haka ake sai a ce a raba wa mutane takardu na su je su karbi buhun shinkafa ko kuma buhun shinkafa da mai da waye da waye a hada har yanzu misalin kaga Saudiya akwai tajirai waɗanda suke irin wannan sai ai katan su to a sa buhun shinkafa wajen 5,000 ko 10,000 a cika a sa man girki shi ma irin haka a sa gishiri irin haka a sa omo irin haka sabulun wanka haka abubuwa dai na bukata to in aka ba mutum wannan takaddar miskini in ya je bilayi aka tambayi sunansa aka tambayi ikamarsa aka rubuta masa aka bashi wannan takaddar to in ka je can to su suto sai sun hada ma komai a baka shinkafa a baka mai a baka man shafa a baka sabulun wanka a baka sukari a baka gishiri haka za a hada maka wa'annan to irin wannan shine sakku din nan ba zai fahimtu ba tunda nan al'adar mu ba abun bai iso mana ba sai girwa girdawa to yayi da kai zakiri shi ma sakku ne tunda wanda bai da wannan takaddar ai ba za a bashi ba yanzu ai da ita na baka je karbo man ko zakiro sakku ce mallam gado ya kage zaka ce na'am haka yake to haka ne na tuna
haka ne haka ne haka ne haka ne akan kuma kamar yanda wannan karatu ya zo wani sai ga zuwa mai karfa din shi wahala ne haka ne ya karfa da me zai biya a kama gida matsaloli da yawa sai sayar sai ta haka to irin wannan karatun ne kuwa wannan abinda ka faɗa malam kadir shine karatun mu na yanzu to shi ban sani ba ko za a samu mafita amma dai bala mai karatun tunda a zamanin da kaga babu wannan matsalar ta abun hawan babu ita a da amma dai bala mu gani ko za a samu wata mafita وحدثني عن مالك يا زنتني عن مالك يا كبر امام المذهب انه بلغه شيء ولا بار يا اسو مسا شي امام المذهب ان سكوكان اكو وسو تكدن كربر ابنچي نا غومناتي خرجت وجه تفتو للناس اكا رباو متاني في زمان مروانا ازمانن سركي مروان دان حكم من طعام الجاري دغ ابنچي دا نو نورغوري دا اكي چوا دي شي جاو sunan guri ne fata baya annasu a ya kai mutane ba sai suka kama ciniki ba tilkar su kuka wannan takaddin yadda malam Abdulkadir kake fada kawai nawa zaka sai manta ka kaza wani ga takaddar abinci na zaka saya eh zan saya nawa zaka sai man kaza fata baya annan kawai shikenan sai aka ci ga hada-hada ana sayar da wannan takadda kabla an yastawfuwa kafin su karbi abincin fada kana zaid ibn sabit sai zaid dan sabit ya shiga wa rajulun da wani mutum min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam daga sahabban manzon Allah alamar wa nabin al-hakam zuwa ga marwan dan hakam fa qala sai suka ce da shi atuhillu bai'ar riba sai ni dan hakam a zamanin ka marwan za ai wannan abu za ka halitta cinikin riba fa qala a'udhu billahi ce subhanallahi a'udhu billahi me yake faruwa ai ba ina zan yi haka wa ma za ka me ya faru ne fa qala sai suka ce hazihi sukuku wa'annan takaddin na abinci wacce ka bayar kace mutane zai su karbi abincin jar ta baya a hannasu mutane suna ta cinikin su summa ba'uha sun sayar da ita qabla an yastawfuha kafin su karbi abincin fa ba as marwan sai marwan ibn al-hakam ya aika al-harsa masu gadi yatba'unaha suna bin wa'anda aka ba takaddun yanzi'unaha min aidinna suna karbewa daga hannun mutane wayrudunaha ila ahliha suna mayarwa masu ita to anan dayan abu ne zai faru dayan abu bi ne zai faru amma dai idan aka ce an ba mutum shi ba zai iya zuwa ya dauko ba to wannan ma dai ba hujja bace mara Abdulkadir ai ba za ta samu shiga ba mutumin da yake neman ya auna wa matarsa shinkafar da za ta yi to ko masarar da za a kai nika a ce ga masarar ya ce shi ba zai iya zuwa ya dauko ba to wallahi ba da gaske yake ba bukatar ba ta kama shi ba zaton bukata yake amma ba ta kama shi ba amma in ta kama shi wallahi sai ya raba biyu ya dauko rabi ya koma ya sake daukowa saboda haka wannan abin baye da mashiga idan nan sun dai za a samu wata masallabatu babu ita idan aka raba wannan to kada a yadda mutane su rinka sayar da ita idan ko ita hukumar zakkan ta ji ana sayarwa to ya kamata duk wanda ya sayar mutumin duk da yazo da takarda biyu ko uku to ya kamata a tumce shi za mu tuma lafiya muka ganka takarda biyu ai wallahi to ai yi mana bayani ga mutumalan to ai wallahi saboda ai wani saye kai to wallahi wanne da yace to shi yana da bukatar kudi to shine na sayi masa yace to kaga malan ka je baka kudinka takarda ta gwamnati ci gata a gidan gwamnati kai takarda ta gwamnati ci gata ta dawo gidan gwamnati kuma ya baka kudinka shine dan ba haka ba za a kashe bukata ba dama bukata ake san a kashe to hakan ba zai kashe bukatan ba to ina ne zamu
za a iya gama ko hadisi biyu ne wa haddathani an malikin annahu balagahu shine ko anna rajulan arada an yabta'a ta'aman min rajulin ila ajalin fa dhahaba bihi ar-rajulu alladhi yuridu an yabi'ahu at-ta'ama ila as-suqi faj'ala yurihi as-subra wa yaqulu lahu min ayyiha tuhibbu an ibta'a an abta'a laka fa qala al-mubta'u atabi'uni ma laysa 'indaka fa ataya 'Abdullah ibn 'Umar fa dhakara dhalika lahu fa qala 'Abdullah ibn 'Umar للمبتاعي لا تبتع منه ما ليس عنده وقال للباعي لا تبع ما ليس عندك وحدثني عن مالك هذا انتدني عن مالك ياكب ارقى امام المذهبي انه بلغه شالا باريا اسم مسا ان رجلا اكون متن اراد ان يبتاع طعاما يناسو زي سي ابنشي من رجل دقوان متن الى اجل زوا واللوكتشي fadhahaba bihi ar-rajul sai wannan mutun ya tafi da shi magana ta fito mutun ne yake son zai sai abinci zuwa wani lokaci irin magana kace malam gadir amma sun sha bamban to sai wani mutun ya ce da shi zo mu tafi alladhi yuridu an yabi at-ta'ama ila suqi sai tafi da shi kasuwa faja ala yurihi subra sai ya hadu yana nuna masa suto suto as-subra su walibe suna ciwa rikewa ko rumbu yawa sai yake nuna masa suto suto na abinci wai qul lahu ayyatuha tuhibbu wace ce kake so an abta alaka in siyar maka da ita fa qala al-mubta'u shi mai sayan sai yace atabi'uni ma laysa indaka haba malan ya za ka sai man da abin da ba ka da shi to kaga wannan inda suka sha bamban da wancan wannan dan kai nayi ne to kaga tunda dan kai nayi ne ga ai ba a amince a sai wani abu a wajensa ba fa ata ya Abdullah ibn Umar sai suka zo da Sayyidi Abdullah dan Umar fa zakara zalika sai suka tusa wannan maganar ni ya zo ya ce yana bukatar abinci na kai shi sto na nuna masa ce to amirul mu'mini a sayyidi abdullahi abinda na fahimta mutumin nan ba shi ke da sto din nan ba domin yanayinsa kawai ya nuna sto din nan ba nasa bane dan kai nayi ne yace ga mutum Allah yaya kai me ake ciki ne yace to ai akramu kallahi mu aikin mu kenan mu dama mun hade da wa'annan masu kayan nan dama mun samu masu ciniki kawai mu zo mu amma babu makulli a nuna mana saboda haka mu aikin mu kenan babu wani abu akaramaka Allah kawai ayi ciniki a bani kudi da ai gani shi abin da dan kai na zai fada wata magana banda wannan ita ce maganar sa ai to aha mene yake faruwa fa qala abdullahi ibn umar sai sayyidi abdullahi umar yace lil mubta'i ga mai sayan yace kai wane na fahimci maganar ka la tabta'i minhu ma laysa indahu kada ka sayi kifi a ruwa domin sayan abu a wajen dan kai nayi sayan kifi ne a ruwa ko sayan tsuntsu a sama eh la tabta'i minhu ma laysa indahu kada ka sayi abin da bai da shi wa qala al-ba'i yace da mai sayarwan la tabi' ma laysa indaka abin da baka da shi malam kanka ce zaka sayar yawa ka bari sai abin da aka baka kana matsayin dillali zai kwana a wajenka in ya bata ku bata tare to wannan shine zaka sayar amma abu yana wajen mai shi madaki kusa maceci nesa yace a wannan baya halitta wa haddathani an malik an yahya ibn sa'id annahu sami'a jamil ibn abd alrahman almu'adhdhin yaqul li sa'id ibn almusayyib inni rajulun abta'u min alarzaqi التي تعطى الناس بالجاري ما شاء الله ثم أريد أن أبيع الطعام المضمون علي إلى أجل فقال له سعيد أتريد أن توفيهم من تلك الأرزاق والتي ابتعت فقال نعم فنهاه عن ذلك وحدثني عن مالك هذا انتدني عن مالك يا كبير إمام المذهبي
bana san karatu a gurguje ko ba hakura ne da wannan inda aka sheka a gujan dai za ka ga sai an dawo yawa to muna da hadisi dai mallam Abdulkadir in Allah ya raya muna da hadisi daya gara mu saboda haƙin jama'a amin am bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim kimi din iyyaka wa iyyaka nasta'in nasrafa nasrafa ladina antaka al-ghafur al-rahim amin Allahumma salli ala sayyidil fatihil ma'mur wal khatimil mazkur nasul hakimil hadd wal hadi ladina antaka al-muslimu ala ali hadd al-mar. Rabbana taftah lana biha abwaba rabbana tayassir lana tablighu abwaba shar wa ta'sir salatu lana biha wa li wa nasr al-tawlin. Allahumma anta najatana alimun wa ala qada'iha qadirun famna lana bi qada'iha marratil yawmil ibn abdan nabiy rahmatika ya rahmanir rahim ya rahman. Alhamdulillah.